gida. Sanda zuwa. Yawa, kina ina ana ta kiran wayarki? Ana ta kaiwa yake ta kaya. Ai ka san idan na shiga kitchen first, ba na tunanin yin komai sai na tabbatar na yi wa mai gida girki mai daɗi mai gansarwa. Dokta kenan. Wato idan na fahimce ki daga irin daddaɗan girkin da kike shirya min, kamar kina ƙoƙarin mallake zuciyata ne na kada in kawo miki wata abokiyar zama. Shin akwai wata sauna? So kuwa sha mai tsaurin idan shigowa gidan na matsayin abokiyar zama? Ya kamata ka gaggauta sanar mata ta je ta buƙaci ganin likitan kwakwalwa domin ta shigo gidan nan sunanta taɓaɓɓiya. To, Dokta Allah ya wuce zuciyarki. Ai ba wani abu da nake riga. Eh? Okay. Doctor. Hello. Doctor, ina kika shiga ne na ji shiru. Allura ce ta kusan tono garma. Me ya faru? Wayana na hannun shi lokacin da ka kira. Da fatan dai bai gane ba. A'a bai gane ba. Ka san nan baka ban yi sabin ba idan na kira sai ni da ni. Lalle dakta baki da dama. Kai ko harkokin na sai da taka tsantsan ka sani ko? Wannan haka yake. Ya kwana biyu ake guduna ne dakta. Wallahi kuwa. Ko laifi ne ne? Aiki ne suka yi min yawa a asibiti. Kuma idan na dawo gidan ga kwata-kwata ya rike wuta. Baya so ya ga na kusan na nisance shi. Dama ki ai ba macen da za a nisanta ba ne. Amma a daure a kuma taimaka min ko da zuwa gobe. Ai ka fi karfin haka yalla bai zan duba na gani. Na yi farin ciki da hakan. Ina kuma godiya. Matan gida, matan gida, matan gida, matan gida, matan gida, matan gida. Salamu alaikum. Salamu alaikum masu gida. Oh my God. Yau ya kike? Fiya lokin ga tarko na ne ya kama kurciya. Ai ki da matar kunki kullun akan mu yake. Mu na wasa ne tsaya da ka ta kama bata lokaci. Tare muke da mutumin yana waje. Na zo in gani ne ko mai gidanki nana saboda yanzu ni tsoron zuwa otal nake. Baya amma dai akwai hakan alwaji to. Ah, ni na wasa ne? Ai kin san kura ba ta fito dawa dan karamin bera ba. Ba haka ba ne. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ya komai da komai. Ka zo bari je kan abin shago. Ka ga nan yayi ko? Yayi wallahi.
Muna ƙauye. Mun je ta'aziyya ne an mana rasuwa. Kanwa kawar babar ƙawata ce ta rasu. Hello? Ya aka yi? Allah ya taimaki ɗan autan jimina gagar ɗaukar shawo. Yar autar mata, kina ina ne? Ka gani a cikin ɗaki ina rangaɗa maka kwalliya ta musamman domin bayyana maka soyayya ta musamman a wannan rana ta yau. Idan kuwa haka ne, ni ma na shirya bayar da tukuici na musamman. To, kana ina ne yallaɓai? Ƙofar gidanku. Da gaske kake dan Allah? Da gaske kana ƙofar gidanmu? To, yanzu nan gani nan fitowa. Aisha, na ce ki kwantar da hankalinki yanzu ina mitin ne. Zan turo miki da lambar ɗakin da nake ciki. To shikenan ki turo akan lamba din zan sa miki 100 in Allah yarda. In kika ga test din fa da wuri ki same ni fa. To sai kin ji ni. Sanar ku. To ya za a yi. Ina gajiya. Komai ya yi kyau. Komai ya daidai. Mata, to bari mu tafi na san mai gidanki ya kusan dawowa ko? Kamar ko kin san dama kusa dawowa. Ba ku. Babu. Sai a bata. Dai dai. Ka bar shi. Ki karba mana. Shi ne kuma har da wahala haka? To na gode. To shikenan sai. To gawa. Bye bye. See you. Yawwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salatu, hayya ala falah. Kake dauka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salatu. Assalamu alaikum. Hello? Yanzu ina da wani uzuri ne, amma ina gama uzurin zan kira. Ba damuwa. Alƙawari ne zan kira. Wallahi, daraktan ne Aminu Saira. Wanda muke kallon fina-finansa na Hausa. Da shi muke magana. Wallahi. Yana kamar ranki ya baci. Abu magana da na faɗa, so ne ki fa nake. Ke bi shiga ni bane. Ya kamata ki riga daukar haske. To menene ta da hankalinka idan na daga wayan Aminu Saira? Ya ban ta da hankali ba. Bayan ba muharramin ki bane? Kin kusan yadda nake ji da ke? Ina masifa kishin ki ba. Tab. Naki wasa ne. To dan Aminu Saira ya kira ka shine zaka sallami sallah? Saboda kiransa ya fi kiran Allah da ya halicce ka? Allahu akbar. Nan kuma kin yi gaskiya. Amma ba damuwa Allah da za a gyara haka. Kin ji ko? Wai me yasa ina kira ka ba ka san dauka da wurin ne? Dama ina so in ga miki. Idan kika je kin kira ban daga ba. To akasari ina tare da manya na ne. Kin san ba daɗi in ga daga wayar mace a gaban su ko? To, idan kuma na matsi da kai ina son magana da kai fa. Idan kika ji na canja miki suna, to ina tare da su ne. Sai ki san irin kalmomin da ki faɗa.
musamman kika na kira ki sunan namiji. In zaki la'akari da zama da safe da na kira ki ai da Aminu sai na kira ki ko? To ina tare da su ne. To dama ni abin da nake so in faɗa maka shine idan na kira ka kaji na ce kin shiga suku ko kina gida to ina so in ma mu wayo ta bannan fita. PD baby. Lalle baki da dama. Wato haka ke mutu Allah yake. Ba ka ba da wannan harka ta yi. Komai kayo dole ne za a yi ma, in ka yi wa matar wani dole a yi ma. Ko shakka babu na yarda. Wannan rana ce ta musamman kamar yadda kika faɗa. Hakika na gani don na samu kulawa a soyayya fiye da yadda ake. Habaran kai daɗe. Ina abin yake wa maye ya lamushe jariri. A kake ji komai. Ina mai tabbatar miki da cewa in nayi magana to batuna ba ƙarya a ciki. To wanda ta cewa wai zana aro ya ƙone. Tunda ka faɗa haka ai shikenan. To shikenan yanzu rufe idonki. Rufe ido na? Kan ki bude fa. To bude. Wayyo daɗi. To kin ga wannan da kwalin da charger suna nan a cikin mota na ci dama bari in surprise ɗinki da kai. Na gode. Ka san menene? Shi yasa a kullum nake ƙara tsananta son ka. Yanzu ka sa na daina son kowa sai kai kaɗai. To kina ji ko? Matukar zan samu kulawa da soyayya daga wajenki na hakika. To ina mai tabbatar miki da cewa baki da shamaki da dukiyata. Kin gane? Kullum zaki kasance a cikin dollars. Ni kuma na sallama maka kaina da zuciyata har abada. Zo mu je mota in baki. Wasu mazan suna neman mata, matan banza da Allah ya haramta. Sun bar mata sai da suna sun yi mugunta. Mai biye-biyen matan banza akwai cuta. Matan gida, matan gida. Me yasa kika dau wannan kudin? Dama mama kina da kuɗi shine kika hana ni in canza waya na. Ni wallahi na rasa inda kika samu musibaban son kuɗi a rayuwarki. Idan kuɗi da kin gani sai ki ce a baki. Mama waya na ne fa ya lalace. Ana ga yaƙi kina ga ƙura? Na gaya miki wannan kuɗin ba na bane, na Dr. Kullu ne ta aiko a mata siyayya da su. Bani. Wannan kuma ka tafi daga ina ya faɗo? Daga cikin kuɗin ya faɗo. Bani. Katin waye mama? Na yi da matambayi ne. Mama kunna mu wayanki na yi Yam kuma Amira. Ke ba kya gajiya da yin yam ne? To kin ga tashi. Kin gani waya na ba ta ki wajen abba ki sai kunna miki na shigo. Allah ka yi Gel kuma Amira, me yasa ba ki fari sai da safe?
to ya haƙuri Allah ya to game dai kuma dai Allah ya to ai Allah ki game Amira. Wake magana? Hello, sunana Hajiya Turai. Na san kun zo gidana da Dr. Kulu. Haka ne na gane. Na ce ko za mu yi magana da safe? Ok, to wannan ita ce lambar. To shi ke na gani. Na gode sai da safe. To shi ke na gani. Yanzu, ki game ɗin da wani ko? Ba ga shi na buɗe miki. Da kuka yi waya? Me yi min wanki ne ya bugo ya ce za a iya zuwa ɗauka ya gama. Abba amma ni muryar mace na ji. I'm sorry, wannan Rose ce wacce take kawo mana kaya a ofis. Ita ce ta bugo waya ta kawo kayan. Abba amma. Amma me? In ba za ki game ɗin ba ki bani wayata. Ni ma wayar ba caji ne. Komai kayo dole ne za a yi ma. Fita daga. Ya haƙuri na kama kira zana ku? Matan gida. Hello? Ban fita ba tukun. Ina gida yanzu. Ok, pilotin awon gwamnati ne? Kono ne zan siya. Amma yanzu ka bari dai kawai in na fito sai mu karasa maganar. Piloti za ka saya? Wallahi wani piloti ne awon gwamnati. Zan je in duba faɗinsa da kuma tsawonsa in ya min sai in siya. To amma ina ji kana kuka cewa baka da kuɗi kuma yanzu kana cewa ko nawa ne zaka biya. Ai da yake na abokina ne Habu Dogo. Ba damuwa. Zan iya siya in ya so a hankali sai mu warware. To kuma idan matsala ce za ta sa ya sayar da shi. Kuma dai menene? Wannan pilotin na abokina ne kuma zan iya siya. Ba matsala. Matan gida. Matan gida. Matan gida.
Ɗauka ma. Tuna wani munafurcin ne ana ki ɗaukan waya. Ba fa kira akai ba, alam ne. Ka san yau ba makaranta, ba za ta kyale ni in fita ba. Yanzu ma da ka kira sai da ta yi faɗa. To, Brian kirkiro mata wani ƙarya ko za ta kyale ni. Duk yanda muka yi ita zan kira ka. Haka kika zama kaya kuma? Wallahi ya kwana biyu. Lafiya kalau. Ni a gida. Lafiya lau. To. Gaskiya ne. Yau a gari in ji maki bako. Yanzu ke da mai gidanki me za ku ce min? Da matukar ba na ɗauki kafa na zo gidan nan ba. Ko a waya ma ba a nema na. Gaskiya ne, kin fi ni zumunci. Amma wallahi ba laifi na bane, laifin shi ne. Da zarar na ce zan je anguwa sai ya fara kame-kame. Sai da me yasa? Wai kishi na yake. Bai so ringa fita ana gani na. Dama kin san wanzami baya san jarfa. Duk halin su ɗaya da nawa mai gidan. Kuma ba komai suke fargaba ba. Kada a masa abin da suke ma wasu. Ki ce ke ma kina fama da takaici. Sai dai kawai sai dai mu dage da yi musu addu'a akan matan wajen nan. Matan gida kuma sai dai hawan jini ya kama su. Dama an ci abokin dogon kuza ne. Kuma sai halin ya zo ɗaya ake abota. Yanzu ma da zai fita ce min zai je gurin mai gidanki zai sayar mishi da filoti awon gwamnati. To ba ga irin ta nan ba? Ya ninke ki a baibai? Kamar ya? Ki warware min yadda zan fahimce ki. To ai bari ki jin faɗa miki suna da wani zaurancen da suke wa junansu. Idan kin ji sun ce filoti awon gwamnati, to ba komai suke nufi ba sai matan banza. Shine haddace mai zai je auna tsawon da faɗinsa? Ai kuwa faɗa miki abin da suke nufi kenan. Za su je su ɗauki matan banza su je su sheƙi ayansu kafin nan su dawo gida wajen matayensu. Matan gida, matan gida. Allah sweet. To ke kuma wancan kuma aikin da kika bari waye ke son ya je karasa miki? Wallahi ciki da ake cutun ce da ma daurewa nake yi sai yau ne ya tsananta. To amma kuma cikin kina ciwo shine kuma baki sanar da ni ba? To ai sai ki shirya maza ki je wajen Dr. Kulu ta duba ki. Hello baby. Ina inda muka saba haduwa. Amma fa kai sauri. San wani abu sai ka faɗa da kika ce ba za mu haɗu ba kawai sai na ji zuciyata ta fara vibration. Ni kuma yanzu da na ganka saboda tsabagen jin daɗi duk network ɗina ya ɗauke.
yanzu dai me abin yi kenan? Ce mata ne ban da lafiya sai da ce min je asibiti wajen Dr. Kulu kawarta ta duba ni. Na baka wuka da nama duk abin da ka ci. Yanzu yadda za a kin gane mu je inda muka saba zuwa. In so muka fito daga gurin sai mu je asibiti so. Okay. That's why I love you my baby. Ƙara mana kiɗa. Wai da ka ta tukuna. Me yasa kika je kika gaya mata? Me yasa ba zan faɗa mata ba? To wannan hada husuma ne tsakanin mata da miji. Idan ba kwa so a gaya muku to ku daina. Ya abokina? To dakata da. Dama ina son gaya maka ne cewa wata makwarwa ta tone shukar da kai a fulotinka awon gwamnati. To barka ji. Bokan ya kara bar gidana. Ita ta warware wa kirikun gidanka zare da abawa. To yanzu dai dabara ta rage game shiga rijiya. Sai ka san yadda za ka yi ka yayyafa wa shukar ka ruwa don ka ji daɗin nomewa. Yawwa. Laifina ne da na koya miki irin zaurancen mu. Idan ma baka koya min ba, ai ƙarshen alewa ƙasa kuma duk nisan jifa ƙasa zai faɗa. Baka kiran da bokan yakara ba, to wallahi sai kaga bokan yakara ba ganin idanka. Me kike nufi? Me kake ci na baka ke zuba? Kun ɗauke matan aure ba gidadawa, matan waje ne suka waye. To wallahi sai nuna maka kirsa irin na matan aure wanda shedan ma bai san irin ta ba. Wato akwai abin da kuke kullawa kenan da ni ban sani ba. A dai juri zuwa rafi don wata rana tulu zai fashe. Idan bako ya shigo gari bai san gari ba to ya saurari daka kuma kara ba na yawo kiri ko na yawo wata rana dole su haɗu. Ba kowace magana za a gaya wa mutum ya hau kai ya yadda ba. Kamata ya gaya wa mutum magana ya tsaya ya bincike akan ta zai tabbatar da gaskiya. Ya tankaɗe da rairaya. Dakata. Har yanzu na gaza fahimtar inda ka dosa da kuma abin da kake so ka faɗa. Na gaya miki cewa an zo an faɗa miki magana. Kuma kin hau kai kin yadda. To me aka faɗa mu? Wa ya faɗa mu? Yaushe aka faɗa mu? A ina aka faɗa mu? Kuma waye ya ce baka an faɗa mu wani abu? Kin ga maganar nan fa duk ba magana da za a tsaya ana wani tone-tone ba ne ko bin diddigi. Yawwa. Kana tsoro kada allura ta tono garma ko? Aikin ji. Na gaya miki cewa an faɗa miki abikin ce ƙarya ne. Ga irin maganar da ke yanzu. To ka kaddara an faɗa mu. To menene kake tsoro? Bayan ka tabbatar da cewa ciki mai gaskiya wuka ba ta huda shi. Yanzu ki sa abin da so da ke wannan magana kamata ya mu kyale ta kawai. Saboda ba abin da ta amfani mu da shi daga ni haki. Ki je ki ci gaba da girkin a kicin ne ba ki bar ni harkokin gaba na. Ka ci gaba da boye duk wani abin da kake so ka boyewa. Ka ci gaba da yaudara yadda kake so. Ka ci gaba da saka duk wani abin da kake so ka sakawa. Amma fa ka sani ilimin Allah subhanahu wata'ala yana da matukar yawa. Ba ma iya boye mishi komai. Kamar yadda ko mutum ko aljan ba abin da za su iya su boye mishi. Kuma ba za su iya yaudaran Allah ko manzansa ba face dai su yaudara kansu kuma ka sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Matan gida, matan gida, matan gida. Ji kin samu jakar? To ni zan wuce. To amma dai Alhaji ina fatan wannan karanti ba za ka daɗe ba. Ba wani daɗiya ba ina ga ai ba zan wuce sati biyu ba insha Allah. Sati biyu?
to tun da ke zuwa ije wata da sati biyu ai ba wani abu nan ba. To sai dai maka fatan alkhairi. Allah ubangiji ya kai ka lafiya ya kuma dawo min da kai cikin koshin lafiya. To amin dan san Annabi da Alkur'ani. Amin amin. To Firdausi yaya in ji dai ana ba da himma wajen karatu. Da kyau. Kayya. Kina nufin ba gaskiya ta faɗa ba? Ni dai na san wannan yarin yadda ta ɗauki waya da matukar muhimmanci haka ta ɗauki karatunta to da ba kwaɗa ba yanzu baya. Ja rage wani abu ne. Yo ai in dai mace ne da zancen waya ina tabbatar miki dukkanin mata haka suke sai dai kawai wata ta fita. Ba fa kamar na wannan yarinyar wallahi. Abin nata ma ya kai na min shiri ya wuce na ba halaka yanda ka san kamar wanda ta gamo da aljanun san waya. Ke Firdausi ki rika ba da himma wajen karatu. Yanzu ko? Miti. Sai da dawo. Ina ji. Ai Allah. Hajiya Turai manyan mata gatan wasa. Mu asuwa wai kare da gudun layya. Kin kammala ne? Dawa kai kawai nake jira. Allah. Sai a ƙara siyan kayan kwalliya. Wai na ce wannan mutum ya taki me yasa ba ta son zuwa hotel ne? Wai kana nufin Dr. Kulu? Kwarai ita? Ka san da yake ita sanadiyar likita ce. Tana gudun haɗuwa da mutanen da ta sani shi sa ba ta son zuwa. Gaskiya shi yasa ne ma nake ƙoƙarin gana kiyaye kar ta zo ta san me ke gudana tsakanina da ke don gudun kar a samu matsala. Koko kina ganin ba damuwa? Ya za a yi mabari ta sani. Ka san balbalin bala'in ku Dr. Kulu? Kin san wani hikima da na yi? Da na tashi ɗaukan sunanki da zan sa a wayata sai na rubuta Baturiya a maimakon Turai. Da yi ba sa ga. Ai, amma gaskiya ka burge ni. Allah. Ni ma kuma ka san hikiman da zan yi. Dama ina da wata 'yar uwa mai suna Atika. Da ta shigo sai dai sebin din sunanka a matsayin Atika tuhu ya kwansa a tiku. Yanzu ni ne nake ja Atika. Kai ma to ba duk kalawa ne waje a haka. A wakin burge da wallahi. Allah. Wallahi na fahimci za mu daɗe muna tafiya. Hello? Ya kai Alhaji. Za ka zo in je ko? To shi kenan. Ina so ka samu fararen shadda masu kyau. Assalamu alaikum. Ya akai. To shi kenan ina jiran. Ya akai Fidi. Amma gaskiya kin zo da waya ba ƙarya. Sai ma kin ga wacce zai ƙara bani. Wannan wata ka samu haka mara tsoron naira. Alhaji Lado mai mangalan ne rauni ake miki magana akai. Yanzu ma da shi muka gama waya ya ce zai zo ya ɗauke ni. Amma shi ne kika ce in biyo miki za mu tafi makaranta? Wai ke me yake damin ki? Ana zancen kuɗi za su shigo kina zancen makaranta. Amma dai kin san mun kwana yau mu shiga lectures ba ko? Kina ji? Ni fa dai ba hana ki zuwa makaranta ne ba. Ni ce dai ba zan je makaranta ba. Neman kuɗi na zaɓa a raina. Don haka kina da choice, kina da zaɓi. Ko ki je makaranta ki sami ilimi ko kuma ki bi ni mu samu kuɗi. Rage na ki.
san menene Alhaji? Wallahi kawata ce take ta sabbato akan wayar nan da ka bani. Wa kenan? Tana fili? Ki ce wayar ta baki sha'awa fili. Gaskiya wayar ta haɗu. To ba ku kin san an ce albarkacin kaza ka dangane ke shan ruwan kasko. Za a siya miki. Kai, na gode. Allah ya saka da alkhairi, ban san da irin kalaman da zan gode maka ba. Ba komai fili, wannan ai ba wani abu bane. Ka san menene? Shi yasa nake taka tsantsan da yadda zuciyata kullum kenan kaya a tsakiyar kududdufan so da ƙaunarka. Kira, me yasa kike taka tsantsan da suna bayan kin riga kin faranta zuciyata tare da mallake ta cikin kududdufin shauƙin sanki? Na san jini da bargon jiki? Ni dai tsorona, kada sai na zurfafa tare da makancewa cikin tekun so da ƙaunarka daga ƙarshe ka sake na a tsakiyar ruwa. Anya, fili, Allah dai sa kawaki ba daɗin baki da roman baka take min ba. Gaskiya take faɗa maka har ƙarƙashin zuciyarta, kamar yadda kake kai ma a matsayinka mai faɗa da cikawa. To shi kenan, ba ku. Lallai. Shakira baby. Hello? Hello, ya haƙuri, Fidi ce ƙawar Ummu Shakira. Oh, Fidi baby, ya aka yi ne? Wallahi kwata-kwata ban lura ba sai da na zo gida. Ana sani. To yanzu kina ina na kawo miki da kaina. Kai, ni asuwa, ka dai faɗa min inda kake in zo in ansa kawai. Habba Fidi, ai kallon miya yake sa alasa, don haka kina da matsayin da zan iya kawo kaina wajenki da gaggawa. Ban yi tsammanin samun karamci daga wajen ma'abocin karamci irin haka ba. Amma tunda na samu, babu abin da zan iya cewa sai dai in ce ina mai godiya mara adadi. Kamar yadda ni ma nake mai matuƙar godiya da amincewar gawurtacciyar mace kamar Fidi da ta so abin da na so. To shi kenan. Ai ba wani abu bane wannan. To shi kenan sai kin gani. Komai kayo dole ne za a yi ma. In ka yi wa matar wani dole a yi ma. In ka yi wa 'yar wani kai ma za a ma. A ina kika fi jin zafin? A nan ƙirjina. Suka yake miki ko kuma ji kike kaman kuna? Yana suka na kaman kuna yake mu. Da wani lokaci ya fi damun ki? Bai damuna sai tsakiyar dare. Yana damuna sosai. Ala, da girman kujeranka. Wane su mu?
Aiki gashi nan lafiya lau muna bakinta. Ba wai haɗuwa ne ba na son yi da kai ba. Tsoro nake kar matanka ta gano mu. Kaga kiliyu ta ja bauki nan ko? Zan duba na gani. Na ji to. Sai an jima na gode. Ya haƙuri fa. Ina kwan. Tsawon wani lokaci ciwon ya fara damun? Gaskiya ba zan iya tunawa ba, amma ya daɗe sosai yana damuna. Ranki shi daɗe, ya haka yi? Sai da na kira ka tukuna sannan za ka tuna da ni? Ke dai ba kya rabo da goyi. Kunna waya ta ke nan ina ƙoƙarin in kira ki. Sai na ji wai ki ta shigo. Wai yaushe za ka dawo ne? Ka fa manta da ni kwata-kwata ba ka son kira ni. Ko tunawa da ni ba ka yi? Anya kuwa Alhaji ba ko wata take sana ta masa kiyar da ba ruwa ba? Dai ba kya rabu da gobe. Allah to mu a yanayin wannan aikin kai kanka ina ma kake da lokacin kanka. Ni kaina ban da lokacin kaina balanta ne wani. A zancen nan fa da nake miki kwana na biyu cur korin tsaban yi ba ina ba. Ai shi yasa nake gaya maka idan za ka yi tafiyar nan ka rika yi da ni dan ko wani aikin sai in rage maka. A'a. Ko wannan karan ma sai da nace miki mu tafi tare kika ce a bari sai nan gaba. Kawar Firdaus ne za su yi saukan karatu shi ne muke son noje yanzu haka ma ina gurin. To ba komai in na dawo sai mu tafi tare. To shi kenan. To yauwa sauka lafiya Allah ya da kai lafiya. Kama tudina tudana duniya Assalamu alaikum. Allah sarki. Gamo sarkin haƙuri. Kama iya kira da abin da ya fi da mu. Saboda da ƙarfin tsiya a cikin gidana da aure na kin mai da ni goron ƙarfi da yaji. Ruwa da abinci tun safe ba abin da na ci. Kuma ke kin san cewa ni ba na cin abinci a waje sai a gidana. Sannan kanka ne cewa duk wanda ya siyi rariya ya san za ta da ruwa aiko. Ka yi haƙuri. Kuma duk mijin likita haka ce take kasancewa da shi. Ka san kullum a cikin ceton rayukan al'umma nake. Kar ki ga ba daɗi mai. Ya za a yi gida ba ta ƙoshi ba kurin a tafi aje a kai dawa. Ni ma ceton nake bukata a cikin gidan nan kin tafi kina ceton wasu mutane a waje. Ina amfanin baɗi ba rai. A yi haƙuri. Kai lokacin da aka yi magana sai ki ce a yi haƙuri. Duk abin da ya taso sai ki ce a yi haƙuri. Amma ba a ganin sauyi daga wajen ki. A yi haƙuri. Matan na tuba ba ta rasa miji. Mutane sai ta daman mutum sai ka ce ne kaɗai ce likita a duniyar nan. Barin jin maka girki mai daɗi mai gansarwa.
Dokta, tunda kin ce ba inda zaki ci, ni na ganin ki kashe wayannan taki kawai. Dan Allah mutanen su ban mu samu nutsuwa mana. Kaga kuwa yanzu ma kira na aka ce ma Hajiya Turai ba ta jin daɗi, ina so in je in duba ta. To Naji, yanzu kina so ne in kai ki inda da ke? Daga can dai ina so in wuce office, muna da mutum. Gaskiya da saki an ba mai kaza kai. Tunda abin ya riga ya zama haka ne, gaskiya ni aure zan kare kawai. Aure kuma? Of course, aure mana. Ke ki kin zama ino jikinya, sai na shi yake shin ino ki. Ba zai yi ba gaskiya. Ba haka bane. Ka san aikin da nake yi, aikin cetar da rayuwar al'umma nake yi, ko? Shi yasa nake tafiyar da rayuwana a cikin ta saboda kwaɗayin ladan da zan samu. Kaga kuwa ba yanda za a yi da rigan da ba wuya. Wallahi mutum don ku jima kuna more gamsuwar kallon ku. Me kwai movies suka gudanar da wannan shirin mai tashin yanayi da matambayar takun tsarin wata masarauta. Wato abin ya wuce zagi a kaina, ya koma kan abin da muke bautawa da rabuti ko? Na rantse da wanda nake bautawa, wanda ya yi ka, ba na zagin garabu. Cikin rayuwarsa a ƙazance take da tattare da manya-manyan miyagun halaye. Shekara 7 kenan. Ko so kake sai wuya ta kashe ni a cikin wannan bakin ƙauyen sannan ka kai wa iyaye na gawata. Ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ai babu yadda nake ji ko da mutum 10 ne ni zan iya gaba da gaba da su. Idan kuma mutum 20 suka zo maka ya za ka yi da su? To ai za su iya kashe ta a kowane lokaci. Ko dai ba imani gare su ba. A fita da ƙarfi ko da menene ke. Garabuti. Na duba zuciyata ba biki yar idije ko da a dandali kallon kisiki dole ne marina. Kin yi gamo da tauraro a gari yar idije ko a dandali kallon ki yake dole ne marina. Kin ɗanɗanan zuma kan harshe.